Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka Usain Alkhairi Tech. Yau na kawo muku wani sabon update da WhatsApp suka fitar a wannan lokaci. So don haka wannan albishiri ne zan yi wa musamman mutanen da suka kasance suna da group kenan na kasuwanci da sauran dai al'amuran yau da gobe. So idan kuka duba shi group ɗin WhatsApp kafin a saki wannan update zaka ga idan kana da membobi haka na cikin group, so wasu suna iya ɗaukar lambar suna yi musu magana ta private, ta iya yiwa kwastomominka ne sukan iya yi musu tallan kayan da maybe ya fi naka sauki ko kuma su ja ra'ayinsu har su koma kwastomominsu. So ta haka ana iya samun matsala tsakanin dan kasuwa da dan kasuwa. Wannan yana shiga wannan group din, yana shiga group din wannan domin ya janye masa kwastomomi. Sannan kuma ta wani hanyar ana iya samun group mata da maza ne a ciki, so zaka ga wani sayin mazan suna iya daukar lambar mace su dinga bin ta private. So da dama dai akwai dai abubuwa da dama dai wanda shi wannan channel din ya riga ya zarce wannan group. So dan haka zaka iya bude wannan channel din ba tare da ka sha wata wahala ba, step by step zan nuna maka a cikin wannan bidiyo. Dan haka kalli bidiyon nan tun daga farko har karshe. Sannan kuma wannan channel din kowa zai iya kallon shi a duniya, kowa zai iya yin searching dinsa ba tare da ya sha wuya ba, kuma ba tare da ka tura masa link din channel din ba. Zai iya yin searching dinta ya ganta, sannan kuma ya following, so duk wani update zai dinga samu. So wannan hanya ce wadda student ma za su ji daɗin ta, bangaren karatunsu za su iya yin searching din duk wani wanda ya buɗe wannan channel na WhatsApp wanda yake koyarwa a ciki ko kuma wani abu makamancin wannan, directly za su yi following. Sannan kuma babu wanda zai dinga ganin number wani, kamar misali idan ni na yi following, kamar na yi following din wata channel haka, kai ma kuma ka yi following ɗinta, so ba zan iya ganin number ka kana ciki ba, kai ma ba za ka iya gani na kana ciki ba. So kaga ta wannan hanyar an datse wannan yadda zaka ga mutane suna satarwa mutane kwastomomi ko kuma wani yana ɗaukar wani lambar sa yana bibiyar shi haka dai da sauransu. So duk ta wannan hanyar an datse wannan. Sannan kuma worldwide ne wannan, zaka dinga samun kwastomomi daga gurare daban-daban, daga an yi searching din channel ɗinka an gani dai, kamar dai irin su Instagram, su Facebook dai haka dai su ma WhatsApp suka sa wannan tsarin. So ba tare da bata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar like akan wannan bidiyo, domin hakan yana ba mu kwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. Kai tsaye zaka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. So bayan ya bude sai ka zo wajen update din nan haka, so sai kai can ƙasa zaka ga wani sa'in status ɗinka ne yake yin ƙasa haka, so sai ka je can ƙasan status ɗinka, ƙarshen status, sai ka zo ka taɓa wannan alamar button ɗin nan. Kana taɓa alamar button ɗin zaka ga an rubuta create channel, sai ka taɓa create channel ɗin. Idan ka tashi zaka ga ana maka bayani akan ita channel ɗin kenan, zaka ga an ce create channel to reach unlimited followers, ma'ana ka bude channel domin ka haɗu da followers marasa adadi. Za ka haɗu da followers marasa adadi sakamakon group yana iya cika. Za ga mutum yana kasuwanci, idan yana da kwastomomi sosai kaga group din ya cika, an buɗe wani shi ma ya cika, an buɗe wani ya cika. So wannan babu maganar cika, kuma kowa ma zai iya yin following zai iya ganin sakon da ya gabata na kwana 30 zai iya ganin sa. Kamar misali yanzu ban shiga da wuri ba, so idan na shiga channel ɗinka na yi following ɗinka, so baya da kwana 30 duk wani sako da aka saka a channel ɗin baya da kwana 30 ni ma zan ganshi. Sannan people see your channel not you, ka gane, your phone number, people profile, your phone number, profile picture and the name are not shown to followers. So kamar dai da na yi muku bayani ɗazu ne, number mutanen da yake cikin group din babu wanda zai dinga ganin su balle ma a ɗauka. Sannan you are responsible for your channel, so kai da ka buɗe channel din kai ne as admin na channel din. So sai ka taɓa continue, kana taɓa continue sai nan ka rubuta sunan channel din kamar haka. So kamar yanzu ina so zan bude channel akan kasuwanci na da nake yi na data. Muna da application na data wanda muke siyar da ita akan Sari mai suna Positive Data. So ina so zan bude channel akan wannan group din domin nima da kwastomomi na more wannan update. So ba tare da ka sha wahala ba, sai ka taɓa positive, sai ka rubuta Positive Data. So bayan ka rubuta Positive Data kamar haka, so za ku ga nan gurin alamar kyamara. So nan ana nufin za ka iya taɓa kyamara din, idan ka taɓa zai iya kai ka zuwa gallery ɗinka, sai ka je ka ɗauko hoton logon kasuwancinka ko kuma dai wani hoto wanda za ka iya sashi a matsayin profile, channel picture kenan. So sai ka zo ka taba describe your channel din nan, zaka yi bayani ne akan channel ɗinka domin followers, new followers wanda suka san ka da wanda ba su san ka ba, idan suka karanta wannan bayanan channel din naka shine za su fi jin daɗin shiga channel din. So sai idan ka yi musu bayani yadda ya kamata, so sai ka yi describe din channel din. Idan ka ga dama zaka iya yi da Hausa, idan kuma ka ga dama zaka iya yi da Turanci. So ni dai yanzu bari in gwada yin describing din. So
za ku gashi nan na yi describe in channel ɗina sai in taɓa create channel. So bayan ka taɓa create channel kamar haka yadda kuke gani za yi successful. So bayan ya yi successful kai tsaye sai ka yi back kamar haka. Kai tsaye na ɗora hoton da nake so ya kasance akan wannan Positive Data Company, so sai ka zo ka taba shi kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp din naka kasan update din kuma kasan status ɗinka za ka ga gashi na rubuta channels, so channel ɗinka kenan za ka gan shi gashi a nan gurin, so sai ka taba. Kana tabawa kai tsaye za ku ga gashi nan channel ɗin da ba a fara ɗora komai ba, nan kuma za ku ga 0 followers, ma'ana babu wanda ya following ɗin shi wannan channel ɗin na WhatsApp. So za ka iya shiga nan haka channel link, idan ka shiga channel link za ka iya yin copy din link din ka tura abokan kasuwancinka, ko kuma ka yi share link din via WhatsApp, ma'ana za ka iya sharing ɗinsa akan WhatsApp din ma direct ka tura musu zuwa WhatsApp, kuma za ka iya yin copy link din ka tura musu domin su yi following ɗinka su dinga samun update na channel ɗinka. Sannan kuma za ka iya shiga nan edit haka, idan ka shiga channel information din nan haka, anan ne za ka ga duk wani bayanai da ya danganci channel din. Sannan kuma za ka iya yin editing din channel din, ka taba wannan gurin za ka ga a rubuta edit haka, kana shiga za ka iya canja profile, sannan za ka iya canja mata suna da duk wani abu da ya kamaci canji idan kana buƙatar canjawa a cikin channel ɗinka. So wannan hanya ce wadda WhatsApp suka kawo mafi sauki sannan kuma mafi amfani a yanzu. Don haka idan kana da kwastomomi wanda kuke kasuwanci da su, ka yi kokari ka nuna musu wannan hanyar, za su ji daɗin ta sosai. Mu haɗu a bidiyo na gaba.